dukkan matsayi da girman kaso ba za ya hana ka kuka, kuma komai kankanta da rauni ba zai sa shi ya farka. Kuma kun san can a baya na ce so ba zai sani in kuka, sai gashi a yau hawaye na yana ta zuba akan fuska. Mai sauraro ka buɗe kunne labari na zambaka, wata rana ina bacci kira na waya ya sani na farka. Da na duba na gaba suna lambar sai na ki in ɗauka, da nufin gobe da safe da kaina za na kira da na farka. Amma sai ga kiran ya dawo a dole kawai na ɗauka, wata murya mai daɗi ta furta mun assalamu alaika. Na cikin sauƙi na amsa a rai ina ta furta san barka, baccin da yake kaina a take kawai sai na ji ya sauka. Bayan mun gaisa sai ta ce yaya na ka buɗe kunnanka, waƙar ka ta Aisha a cikin ta anan na samu lambarka. Bayan na yi sebin kan WhatsApp DP na ga hotonka, sai na ji a raina duka wannan duniya banda tamkarka. Hujjoji sun yawa wanda su suka sani nake ta ƙaunarka, dan Allah ka furta su a garan ko za na rage tunaninka. Da jin haka na yi shiru har na ɗan saki murmushi akan fuska. Nan dai muka ƙulla ƙauna hirar mu ta so wallahi san barka. Da ta turan hotunan ta na kalla zuciya sai ta hau duka, sabar kyau na yi ko kwanto mutunce ko kuma iska. Ta faɗan sunanta Maryam Ayuba take domin na bar shakka, komai rintsi ba za na guje ta ba alkawarin da na ɗauka. Mun saba kullum safiya sai ta turo mun wasiƙa, wata rana ta kira ni ta ce mun wai in zo na ɗauke ta, wai ga ta cikin gari na Kano kuma na san babu danginta. Nan take tsoro ya kama ni domin a kuna ba masaukinta, sai na ce ta jira na gane a hanya za na zo na ɗauko ta. Ina tafiya tunani nake yi wai shin ina zan kai ta, hakan sai gane na zo tashar da ta sauka sai kwana ganta. Muka hau kallon kallo cikin nutsuwa na tsaya na kalle ta, tabbas a zahiri ta fi kyau dan babu haɗi da hotonta. Me yasa kika zo babu sanarwa tambayar da na yi mata, sai ta ce in bar ta za ta yi mini bayani in ta huta. Muka zarce sai gida na ruwa da abinci na kawo na bata, muka ɗan taɓa hira sai na faɗa mata zana gidan mu na kwanta, da nufin gobe da safe da na zo zana ji duk bayananta. Tunda addinin mu yayi hannun cewa kar mu kaɗaita, sallamar da na ji da karfi na waiga dan naga wanda ya yi ta. 'Yan sanda na gani sun shigo dukansu suna hararata, suka ce sun kama mu da ni da ita mu je mu hau mota, kuma in muka je ofis sun ce mini za a kira iyayenta. Zan fara jawabi sun kace magana ta ba masaukinta, suka ɗauke mu mun kauce sai gana a bayan kanta. Mai sauraro anan ne za na tsaya domin na ɗan huta, domin jin ƙarshen labari na kujera ta binta.